Assalamualaikum warahmatullah. Masukallah mu baraka mu da yau. Yau kuma zamu kawo muku tafsirin Al-Qur'ani mai girma daga nan masallacin Wala Birnin Kebbi. Tafsirin da Sheikh Umar Eka sarkin malaman Gondu ya gabatar sowa lokacin rayuwar shi. Wanda Malam Abubakar Zaki ya ja baki. Akramakallah, bismillah. Assalamualaikum ya jama'atul muslimin. Gashi Allah mai komai mai kowa ya sake ba mu damar halartar tafsirin Al-Qur'ani mai girma wanda sarkin malaman Gwandu Malam Umar Eka ke gabatarwa a babban masallacin Juma'a dake nan Wala. Yau muna shida ga watan Ramadan 1433 bayan hijira, wanda daidai ga watan Nasara 25 ga watan 7 2012. Idan ana biye da mu a cikin wannan tafsiri a jiya an aje ne a aya ta 106, za a tashi daga aya ta 107 a cikin suratul anbiya. Allah gafarta malam, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم توكلنا سركيت قل يا مصر شيء إنما يوحي إلي إنما سندي ما يوحي أبن أنك يوحي إلي قلني أنما إلهكم وشاء أبنجنكم Allahum ubangiji na wahidun makadaici ma yuhi ilayhi amri ilahi ba ai komin wani abu ba cikin al'amarin Allah illa wahadani illa wahadiyan wahadani yati sai kadai sasa wa lantum muslimuna ko za ku jayu mun qadun ku ma su jayu ku ke dalika da gaskanta cewa Allah abin bota ma na makadaici wanda su hamu tambayan nan ma'ana aure da ma'ana horo take wayan ta wanda fa in ta Allah fa qul azantukum ala sawa wa in adri aqribun ba'idun ma tu'adun fa in ta Allah sun ba da bai bus karba ba sun ka kauda ka an tafidi gaban kada ta Allah ko uluka ce musu azan ku ni dai na sanar shehu anam tu kun na sanar shehu ma umartu abinda aka hore ni bihi da shi ko ko azan ku ina sanar shehu bil harbi da fada ala sawa'i bisa ga daidaita na sani kun sani na san na ga ya muku kun san na ga ya muku ko ko na sanar shehu za mu yi jihadi ni na sani kun sani kar ku ce na ya da yau ai hala kauna na hadin zaman mu da ni da ku mutawina muna masu daidaita hayar ilimi ga sani bihi da abin ga da sanar da ku ko ko bihi da fada tsakanin mu wannan dali a qaribu wannan adari ban sani ba ma adari ban sani ba a qaribun aw ba'idun ma tu aduna za a dai amma kusa ko nesa Allah shi a da sani ma tu aduna abinda aka yi muku alƙawari min al'azaba al'azaba ban sani ba qaribun kusa shike an ba idon ko nasa shike lakin na wata da shi kai mun mai faruwa na da mu harta ba bukariya innahu ya'lamu da innahu ya'lamu al-jahr min al-qawl wa ya'lamu ma taktumun innahu hakika ubangiji ta'ala ma daukin sarki ya'lamu al-jahr ya san abinda abayyana min al-qawl na zance wal fi'l da aiki min kun na ku min ga rikun da nonon wa ya'lamu ma taktumun kuma Allah kin masani na ga abinda kun ka boye antum ku wa ga rikun da nonon ko jazi kun ya saka muku Allah akan qawlin ku da aikin ku da qawlin wasun ku da aikin su
وإن أدري لعله وإن أدري لعله فتنة لكم ومن ومتاع إلى حين وإن أدري بنساني با شيدين كرتام كدين نان دا أنكي غذابا بنساني بنا لعله كوتشي واشي أي تاهيل دين كرتام زائبون سكمكم كو شم فتنة جاربانا ابتلاء جاربانا أمتحان جاربانا لكم غريبو لين قردو الله تبين كيف تعملون إذا أي كتابا awat dirajin koko usatawa na ga halaka sannu sannu a wace kiyo rakiyo rakuna yata dirajin kenan mutun na banna ana jinkirta mai mutun na banna ana ƙar bashi wadata da lahiya ran da an ka danke shi ran babu babu wani abu ko mata da jin dadi tamtiyu an jin dadi ilahi nan zuwa ga wakatin karewa ajallan ku ila wakatin zuwa ga wakatin wanda yake ikita latu mashi'atu mashi'atu wurin ubangiji ikita zafu ta hukunta shi akwai ko idan ila zuwa karan ajalukum ajallan قربكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون الله كما ذات قرقة رب يا أبنك جناؤكم كهوكونتا إكيد كهوكونتا بيني ذكانينا وبين مكاتبية ذكان وحقالتان كهوكونتا بالحق العادل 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 جهين نتريت مكونا عليهم أكامسوا وقد فعله حقيقة ألا يعيكت هوكونتا يوم بدر رانا بدر wagari da wannan sa walabana rahman musa walabana abangijin mu almusa walabana abangijin mu arhamanu allah mai gamba baiwa almusa an shi wanda aka tamu ko gare shi allah ma ta suhu na ga abin da kuka suhanta allah bihi da shi min alwalad na cewa allah na dada wabi kuma shi wanda aka tamu neman tamu ko gare shi ga abin da kuka suhanta ni da shi min alsihir na cewa mai sihiri nake wabil qur'ani shi awon da aka neman taimako gare shi ga abin da kuka sanata alqur'ani da shi mina shiri shine cewa waqana obin salami shi awon da aka neman taimako gare shi ga abin da kuka sanata alqur'ani da musulunci da shi min anna ra'ata cewa tutar musulunci ta haƙo tana rawaya ayyaman yan kwanuka kuma ta kun san ta kawaita ai ku kyale su dai ai musulunci aka kai kamar tuta in ka dan buga ta dan motsa in ka kwanta shikenan ai nan ga ka dan zuwa ba ku sake jin komai shiru na shine ya ce wa bil islami da abin da kuka sufanta musulunci da shi min anna ra'ata wuciya tuta musulunci ta haƙo tana rawaya ayyaman yan kwanuka kuma ta kun san ta kawaita wata kun shaukata da ja'a ta koma da kun gare do Allah shi an da aka tama ko gare shi akan wadanda mai abun dabi'o'i na suratul hajj suratul hajj makiyatun makkah ta sauka illa baitul mu'minan nasi suratul hajj suratul hajj makiyatun makkah ta sauka illa baitul mu'minan nasi manya abdullah ayata ne dan bakin mu'minan nasi manya abdullah har zuwa aya biyu wa illa kun baitul hadza na zamani shi ku baitul hadza na zamani shi ku illa salatul hamidi asita ayata aya tara in shidda ayata aya shidda ita suratul hajj makka ta sauka amma baitul mu'minan nasi har zuwa aya biyu shi kan madani yana madina ta sauka to bancin kuma hadza na zamani shi ku har zuwa salatul hamidi shi ku aya shidda wadanga su kawo madaniyatu madina sun ka sauka matan sura na jimawa tana sauka aya dai aya biyu aya uku gurgurun bukata har ta kammala ko wata aya ta sauko annabi shi ka ce a rubuta ta cikin sura kaza tsakanin sura tsakanin aya kaza da aya kaza haka shike haka tartibin shike ga lahul mahfuz har sura ta tuka to inda ya sauka makka makina ko da ciko ne ya sauka madina inda ya sauka madina madanina ko da farko ne ya sauka makka ko wani gehe daga ciki ne shi dai makiyuhu makiyan sura ko aya ma qabla hijratin nazal abinda ya sauka kamin annabi shi hijira duk abinda ya sauko na alqur'ani kamin annabi shi hijira shi aka ce makki duk inda ya sauka ko abinda ya sauka bayan annabi ya hijira shi an madani ko da cikin garin makka ya sauka awa bayan annabi ya hijira ya taho umra makka ko ya taho hajji ko ne kamar da shi ko cin makka
kwa nime kama ada shise aya tasa uko kwa sula saa chamata madani yetu gatuko tingali mwaka sasoka ama saa chamata madani yetu madani yata kama yada shiwa wadilahi wadi nangashimi utaho tausiri makiyu huu maa kabla hijilate nazali walmadani yu kabla huu mihaifu hala makiyu huu makiyu ya sula kuku makiyu ya aya maa sula nangu aya nazali tasasoka kabla hijilate ngubani hijila ita kutewa makiyu ya wal madani madani ko ba da bayan annabi ya hijira bai haka duk inda yaso ko da makka na ko inda ba hijira na to wannan sura ko wannan aya madani ya ta wa hi ita suratul hajj 47 ayatan aya 74 ta aw 75 ayatan ko aya 75 aw 76 ayatan ko aya 76 aw 77 ayatan ko aya 77 awu samanu wasa una ayatan ko aya 78 amma aya 74 ko aya 75 ko aya 76 ko aya 77 ko kuma aya 78 dan idan surori shi ababu sabani dali da goma sha biyu dari da goma sha uku abadada dari abadada goma sha uku kenan dari da goma sha uku sukan surori sura dari da goma sha uku na amma ayoyi da harufa kina cha wa adduha qaidu wa addul kalimi wal ayi wal hurufi lan yantazimi wa addu haqiqatan surorin alqur'ani qaidun dari da goma sha hudu na su kan babu abin amma addu kalimi idan kalmomi a ce alqur'ani kalma kalma kazana wal ayatu idan wal ayatu idan ayoyi a ce aya kazana wal hurufu da harfi a ce harfi kazana shi kallon yanta zan bai tsaro ba shi ka akwai qaululuka da yawa to ka ga zuwa sura guda amma an samu qauli ya kai qauli biyat anche 74 anche 75 anche 76 anche 77 anche 78 kaga wannan kauli biyar bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nas bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nas taqu rabbakum inna zalzalatis sa'ati shay'un 'azim ya bismillahir rahmanir rahim bismillah muhara rasuna allah arrahman wa gumbin kai arrahim ke bendin kai ya ayyuhan nas ya ku mutane ittaqu rabbakum ku ji tsoron ubangiji ku ji tsoron azaba ubangiji ku ayi qabahu azaba ku ji tsoron azaba saboda iman da ba da gaskiya bil ba'd da tashi al qiyama wal jaza al khatam duk kama ku kai iman idan da akwai tashi al qiyama bi iman idan da ran tashi al qiyama ana sakamako wanda aikata alheri asa kama da alheri wanda aikata shari asa kama da shari sai wanda rahama ubangiji tarda wal jaza ana shirka sai da rahmat wal jaza ku ji tsoron azaba ubangiji dan iman da tashi al qiyama wal jaza da sakamako wa bi da'ati kuma da mai da'a shi da mai ga taron ma amara abin da hora kai wannan hada abin da hana kabari inna zalzalata sa'at haqiqa gilgilin tashin alqiyama tahriku ha gilgilin tashin alqiyama dil asha ga abubuwa abubuwa harakatul ardi wa din qasa shadida mai tsanani ko mai shadida mai tsanani ko mai dulu ishan dan gabanin kubo rana yam ko mai dulu ishan dan gabanin kubo rana mai magarbi ha ga yammacinta au aidu kokko bayan sa gilgilin qasa din nan imma ka min kubo rana yamma wanda yake shine alamar kullu kuwatu ba koko bayan kubo rana yamma wasu malamai sun ce ana wannan gilgidin kasa kamin kubo rana daga yamma wasu malamai sun ce ana wannan gilgidin kasa bayan rana ta kubo da yamma kuli wat anni a gilgidin nan aka ce inna zalzalatas sa'at kuli fa an danganta an anni a gilgidin nan ila sa'ati ga alqiyama la annaha don ita gilgidin nan miyan ashara da hasuna daga manyan manyan sharadan tashin alqiyama dan sharadan tashin alqiyama akwai manya akwai kanana to su kan manyan sharadan su in su kanana sharadan sun kammala komai babu abin da bai tafi ba
to manyan su adda saura su ko manyan ran da an ka guda shikenan jeyar suke kamar dabba ta kunno kai da kaga kai yanzu kana ganin kawun gaba da kaga kawun gaba yanzu kana ganin ciki da kaga ciki yanzu kana ganin kawun baya da kaga kawun baya yanzu kana ganin mutsiya to da sun fara kunno kai shikenan jeyarna inna zalzalata sa'ati haqiqa girgijin tashin alkiyama in shay abu na azim mai girma ha'il mai ban tsoro yan bangin la da'u Allah da'u dogara ilmu har da samu mahita min hada go wannan ban tsoro dogara ana taqadu al tsoron Allah yan bagi ya kamata duk wani mai hankali shi tattalin haduwa da wannan tsoro da tsoron Allah don tsoron Allah shi amma hita Allah zai tsoron Allah da yake hoshi alman da shi awuri shi amma tsarta shi da daga tsananci inda mutum na hakira tsoron Allah hakikanin hakon tsoron Allah to duk inda tsanani ya kai Allah na bashi mahita Allah shi ya san wallahi shi bashi mahita amma yana bashi mahita ba ganin da an kai tuhanu an ci akwai ta tsofa waliya mai tsoron Allah kwarai zamanin annabi Nuhu duk yawan fasukan nan da akwai wanda yake duk kiran da ya mutum 81 ya samu saura duk fasukaina mutum 81 ya samu amma akwai wata tsohuwa mai tsoron Allah ta kware ga lokacin nan to annabi Nuhu na sasaka jirgi tana biyowa tana gaisa in ta gaisa ta tuna sai ta ce mun don Allah an ce wasu ruwa za a yi waɗanda wanda duk bai shiga jirgin gaba ya halaka muna taulahi in lokaci a tuna don a taimaka mata ta insha Allah tsofa sai ta wuce ai yan kwanaki mun ta tota gaisa ta ce muna taulahi Allah in Allah ya kai mu wannan lokaci muna taulahi kada amma ya ce in Allah sai duwanu ya taho an kai ruwan duwanu dukkan hare an halaka an duwanu ya wuce an ka sauko an ka ci gaba da harkoki waɗanda sun ka waɗanda sun ka rayu sauran nan ga ta tabi ta ga da annabi nu ha yanzu lokaci bai ba ya ta tsofa ai an gama kaga Allah shi ya san da ya boye abin da bata shiga jirgi ba amma ta fita ko ta yi duwanu ba kuma gidi mai sarrafa al'amari na da su alladhi tsoron Allah da yake hoshi al-manjawshi amma do garan shi da tsanan ce kuma ya take Allah duk wanda ya tsoron Allah ya ja'al Allah na san ya maharja mu hita da ho gare shi yawma tarawna tazhalu kullu murjatin amma ardat wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukari wa ma hum bisukari walakin 'adzaballahi shadid yawma ranan nan ta girgijin kasa yawma tarawna haran da ku ga nan ta girgijin kasan nan azzalzal ta girgijin kasar na ai ahwal ha kore ta kore tanta wa zarfu zari yawma din nan mun ta subu mai na sabto ana bi qaulihi tazhalu ranar da kullu murdatin dukkan mai shada nono tazhalu ta kadimewa ta mance ta dashi ta kadimewa bi sababi ha saboda tashin hankali mai shada nono bilbil da aikata Allah ti mai shada nono nan alqamar ta cusa ma adali a yaro sadai ha hankalta mace ta dauki hankalta ta sa ma yaro ga baki tana sha in girgijin kasan da ya motsa sai ta mance da kwatuna tare da yaro ta shagala ta mance amma Allah a gabin ta kasha sa nono bima ana da ma'anar ta sa ta mance shi wata la kullu zati hamlin kullu zati hamlin dukkan ma abuciya ciki wata la ita haihe ai ubla mai ciki ta haihe hamla hamla ha cikin ta ko wace mai ciki sai cikin ya fadi saboda tashin hankali ta haihe janina ha tayanta abinda a cikin cikin ta higayar awalul waladati ba wakacin haihuwa ba lokacin haihuwa bai yi ba in wata uku na in wata hudu na in wata guda na ranar shi na faduwa wata ranar nasu za ga mutane su kare suna masu maye zahiran bayane min shiddatil hawhi don tsananin tsoro amma wa ma hum bisukare ba masu maye na hakikatan ga hakika mana kirabi don sha ba ba giya sun kasha suka maye ba walakin azaban Allah sai da azaban Allah shadidun shine mai tsanani tsananin azaba Allah na da tashin hankali har ya sa kowa ya zan kamar mai maye kai da kawo daya kan mutum bai san inda ya hito ba kuma bai san da zai nawa wal zalika don haka dare akaluhum hankalin jama'a ya tashi wa hal hadhihi zalzalatu yadda wannan girgiji da an ka ce za a yi hidin nan duniya na aka yi ne a wani kiyamata koko lokacin tashin alkiyama shin nan na duniya kamin tashin alkiyama
tun ba a yi busa mutuwa ba koko bayan tashin alƙiyama na bayan an yi busa tashi za a wannan girgijin ƙasa fal awwalu na harko cewa nan duniya na lil jumhur shi ya tabbatar mai wata masu tafsiri mai wata masu tafsiri sun ce bisa ga ta nan duniya na kamin busa mutuwa la anna la adam ba da nono walhamdulillah ciki inna wa sunu ma su dunya nan duniya kai su wasani kauri nabi cewa girgijin ƙasa nan wakatin tashin alƙiyama na bayan an yi busa tashi ne hirqatun shi ta batun wasu jama'a min mufassirin wa tafsiri wasu jama'a ma tafsiri sun kuta a bayan tashin alƙiyama na to wan gazance nabi cewa bayan tashin alƙiyama na wa hulu muwafiqun shi abinda ya dace da hadisul buhari da hadisul buhari fi ikhraj adam ga hiswa adam ba asannar masu shiga wuta cewa bayan tashin alƙiyama na shi ya dace da hadisul buhari ga hiswa adam masu shiga wuta in an kace ma adam cikin zuri'a ka hidda masu shiga wuta sai hankalin shi tashi alkice adame har mutun hidan dama tana da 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 ta mance da ko akwai shi dama tana da ciki ga kaddarawa da ya fadi kaga mutun Allah sallama su mai kamar mun ka shagiya amma ba shagiya ba hankali ya tashi wahihi akan wannan magana wahina idan lokacin nan talaul hamilu mai ciki na hayi hamla hati wahina idan lokacin nan akan wannan tashin hankali talaul hamilu mai ciki ka hayi hamla hati kenta in har wadda ta mutu da ciki bata haihe shi ba rannan za ta haihe shi wayashibul walid yaro shi hurmura don tashin hankali watarin nasu kaga mutane su kara suna masu maye amma ba hun su kara ba masu maye na bagiya sun kasha ba illa da tashin hankali na to in haka na koko shi na sun bayyana na fi cikin anna ha cewa ita shi ya miliki amsar ran tashin alƙiyama na wa ho kuma shi muhaifin shi wanda shi a wanda ya dace li qaulihi ga zancen Allah yawman yaj'alul wuldana shiba yawman yini na yaj'alul wuldana da kuma yadda ya rashi ba masu rura wa idan isharu udlat kuma shi ka dace da zancen Allah wa idan isharu indan gomara kuma udlat an kawo hinta shaitan fi cikin annal murad ta abin nahi ba ba da nonon ba ba cikin ba ba raqum man ba abinda aka nuni da wannan shiddatul amri tsananin al'amari lalle la ba sha da nonon ba wal hamla ba cikin ba wa shay ba rura ba hakikatan ga hakika da dai akwai abin ba da nono da amince da shi da akwai ciki da ya fadi da akwai yaro da ya hurhura wallahu alam Allah shi da san wannan zara ayat za a karanta ta sauka himan ya kudu ga wanda ka ta alqur'ani alqur'ani asadirul awwalina qararan na harko na ai ba komai na Muhammad da tashi ai ka tana daita Allah kiyaye wal malaikatu ma su ta malaiku banatullah dayan Allah na kuma mata na wala ba sa ba su ta babu tashin alqiyama ba adal mutu ba mutu kan nan lir kaman nan lir din harif dan harif sai ji masu wannan magana nan lir dan harif wa minan nas man yujadil fi llahi bighayri ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid wa minan nas akwai daga mutane man yujadil nabi wanda ka jariya da annabi wal mu'minina da mu'minai shina jariya da suhin llahi ga al'amarin Allah kuma jariya ta banza bighayri ilmin ba da ilmi ba bai da wani ilmi da ya dogara da shi illa gardama tsaurin kai da rashin mutunci wa yattabi shina bihi jidalihi ga jidalinsa wa zame da taron ahwali halolinsa shina bin kulli shaytan dukkan shaytani muridin matsaraici don fanna da ke tsare ta ya tsaye bai da wani aiki la banna shina bin kulli shaytan dukkan shaytani muridin wanda ya tsare ta don fanna mutajaridin wanda ya tsare ta dal fasali don fanna kutuba alaihi كُتِبَ عَلَيْهِ أَنَّهُ مَنْ تَوَلَّى فَأَنَّهُ يُدِنُّهُ وَيَهْدِي إِلَىٰ عَذَابِ السَّعِيرِ كُتِبَ أَنْ حُكُمْتَ عَلَيْهِ غَشِي شَيْطَانِ قُلِي أَنْ حُكُمْتَ عَلَيْهِ شَيْطَانِ غَشِي شَيْطَانِ أَنَّهُ تَعَشِي شَيْطَانِ مَنْ تَوَلَّهُ دُوَّنْ دَيَبِيشِ تَبِعَهُ دُوَّنْ دَيَبِيشِ وَأَنَّهُ حَكِيكَ شِي شَيْطَانِ yulilluhu shina basail annahu don shi shaydan jibila anta litashi ala illa la yatagbasha waya hadihi shina kiran duk wanda ya bi shi ya da uhu shina kiran duk wanda ya bi shi ila azabi sa'id zuwa ga azabu wuta bin hamdu da azabi ila ma yawadi zuwa ga abinda kaza ta da shi da wuta
summa tadalla sannan Allah ya kawo dalili ala munkiril basi ga masu sun tashin alkiyama bi kawo dalili zan ta Allah da ya ayyuhan nas ya ayyuhan nas in kuntum bi rabbin min alba's wa inna qalaqnakum min turab من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مرقة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونكير في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخلقكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الهامدة فإذا أنزلنا عليه الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج Allah madaukakin sarki ya kafa dalili ga masu sun tashin alkiyama da zancansa da yace ya ayyuhan nas ya ku mutane in kuntum fi labin in kuntum cikin shakka min albas ga tashin alkiyama min imkanihi ka samuwa ne wa kawannahi da zamuwa ne maqdura abin iko lana gare mu in hakuna shakka musun kuna shakka tashin alkiyama wai ko shi na yiwa mutun shi mutu shi koma kasa da dugagu wai kuma ku mata sai Allah ce to handu ku dibi kibar igfar halikun ta da wa innahu in kun ka dibi har kun ta da ta kai da Allah ya sassarafa ku hakun ka koma mutane kamil lai masu gani masu ji masu karhi to fa innahu tunanan nan yuzihu da yuzihu da gudda riba kun shakka komai an ka ce muku Allah na yi dole ku yadda fa innahu inda Allah khalaqanakum mun ta da ce ku mun ta da ce asalakum asalin ku adam adam mun turabin daga turda turdata an ka kwaba da ruwaye an ka an ka gina uban ku Adam to wanda ya mai da turda mutun cikakke ya haye ku a ce da mutu an kuma kasa ta da kowa bai boya kina ce an ta ci asirin ku Adam mun tana ban daga turda summa halqana sannan mun ka ta da zuriyata zuriyasa min duhatin daga mani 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 summa min alqatin sannan mani ne ya koma saran jini kidatan yanki min addamin na jini da jamidin tsandarare summa min mulkatin san da ya koma dauka kidatan lamin yankin nama kadara gurgudun mai mun ga abin da aka tauna ya koma dauka gurgudun abin da aka kada baki a tauna muhallaqatin abin daidaita musawwata abin daidaita lalakat babu na kasa hiya cin taula ai babu aibi magal muhallaqatin da wadda abin daidaita ba musawwata wadda abin daidaita ba wa ala zalika bisa ga muhallaqatin wa ghayr muhallaqatin dinnan at-tafawutu hihita ya samu bayan afradin nan tsakanin daidai kun mutane dole ga tsawo kaga wanga gudan dogo ko kasaran daga dalci kaga ga dan guntu tamaman cikarta litta wani kasan da na kasa wakila ance ta matan cikakka wanda za a hawa lahiya lahu musaki datin da mai faduwa shi an muhallaqatin wa ghayr muhallaqatin muhallaqatin wanda za a hawa mutun cikakke mai cikakkata litta hayar muhallaqatin wadda mahaifa za ta je ho kamin cikan talitta kina ce wakil kuma an ce muhallaqatin wa ghayr muhallaqatin din nan ta mutu mai cikakkar talitta wata kidatin da mai faduwa ya qazifu har rahimu da mahaifa ka je ho ta da man tana jini wa idatul mar'ati idan mace tan kali tana karewa bai saka da sari idan mace na da ciki idda ta same ta in idda saki ta in idda mutuwa ta to tana fadu in tana karewa da faduwa ciki in cikin mai idda ya fadi in dai an tabbatar da abin da a cikin cin ya hita ba iya biyu na guda ya fadi ya bar guda ba to da cikin ya fadi cikin ta kare idda in idda saki ta in idda mutuwa ta amma in idda zinata ko ta haihu cikin sai ta tsarki biyu bayan haihuwa ta zama matsayin tsarki guda ta koma tsarki biyu bayan haihuwa sannan ta ƙara idda saboda haka wadda ta haihu haihuwar zina ba a ɗaura mata aure da ta haihu sai ta yi tsarki biyu bayan haihuwa haihuwa ta zama ita a matsayin tsarki guda shi na a salukacewa
وإدة الحامل والألهم لجميعه إن كان ذا من هل وإدة الحامل إدة بيتكي والألهم لحيه تكي ننجبي أهدوكا أما إن كان ذا إن تكي ذا من هل نهلك إن با نهل نالك وسيطة ساكي إن الكيبي وهي واسن الكينا أكو كموات بيتي مبي كبي كاو إذا بيتي مبي كبدي نعم Kina shi sanda ta yi kina sai ta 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 ta
mutane wanda ya gwace mata a sa cikin kasko a zuba ruwa bi kasko a wa misalin rabi sai a kajin nan a zuba sai a sa wuta dan an kasa wuta in akwai abin da a ciki zai tsandare shi kuma gine guda ya tsandare in ko dujini na sai shi wace to koda ta wannan hikima an ga nan da ciki na hikin ta zan umma walada ni bayyana lakum don Allah shi bayyana muku bi hadar tadridi da wannan hawa kina mani shi kuma salen jini kina salen jini shi kuma tsoka kina tsoka sannan a talata shi kwana 40 wata hudu kenan shi an farkon ciki shi motsa wata hudu kwana 40 kina mani kwana 40 kina salen jini kwana 40 kina tsoka 40 so uku wata hudu kenan to sannan da mala'iki ke taho ubangiji sannan sheshi namiji ko mace sa'idi ko shaki mai arziki lahara ko kudan wuta arziki ne rayuwa ta duk alwuta shikenan da dan agama Allah sauna cikin aljanna kama kaddarna Allah ta linubayna don mubayna lakum gare ku mubayna ku bi hadar tadriji da wannan hawa kama kaddarna kama kudratuna don mubayna muku da wannan hawa mubayna muku kamalatukan kudratuna ikum da tattajallu don ku ka dalili bil qudrati da ikon ga hin ibtida'il har ibar ta lakai Allah i'adatihi bi tsagumai shi ku tunanin lalle duk wanda adda ikon kaga talitta haka daga harko ba tare da ya gani ga wani ya koyi ba lalle bayan ya talitta ta mai shi ta shi buwa ne la'anna ma qabala tagayira dan duk abin da ya karbi cancan zawa a walan da harko ya qabala shi na karba ne akhirin da karshe wani kirru Allah ya ce muna tabbatar da Musa na hunjilla ta Musa na fa wani kirru muna tabbatar da mana ta abin da muka so kil aram cikin mahaifa zan kwanci ainu kirru muna tabbatar sai cikin mahaifa ina adana har zuwa ga adadin musamman abin ambata shine lokacin wani lokacin haihuwa in ma dai mu tabbatar da wani cikin mahaifa bai zan farin ciki ba har a haihe lokacin haihuwa koko mu tabbatar da abin da muka so cikin mahaifa zan ba amma haihe shi bai zan kwanci ai ta zama da shi har mutuwa kina ce la adana har zuwa ga ajalin musamman abin amata wa qatalu lokacin haihuwa wa adnahu makusacin sa shi haihuwa ba da 6 ashurin bayan wata 6 shigan ciki zuwa a haihe shi in dai da haihuwa na da rai to akalla wata 6 da duk an ka haihe abin haihuwa ka gane shi da rai to ya wata 6 wannan galaba abin da amahi rinjaya ta zatan wata 9 wa kasahu mahinisan sa 40 shekara 4 au 50 ko 5 adanal hamli mahi karamcin ciki a haihe shi da rai wata 6 mahi yawa wata 9 mahi nisa wata 4 ga wani kauli ko ko wata an shekara shina ko shekara 5 ko ko shekara 4 shina mai hukami kan cewa wa hamsatul awami aqsal hamni wa sittatul ashhuri in aqalli wa hamsatul awami shekara 5 aqsal hamli shi an mahi nisan ciki wa sittatul ashhuri amma shi wata 6 fil aqalli shi an mahi karamin ciki saboda haka in mutun ya aure mace sun kai wata 6 tare ta haihu ko ya ce ba nashi na ba a yadda nashi na shari'a ta rinka sai da shi sai ko in ya kore shi da la'ani haka nan in ya aure mace sun karabu ko kuma ya bar saduwa da ita bakin shekara 5 sai ga da tace nashi na ba mu halwa da kanta sai an yi la'ani
wanda haka shekara biyar shi amma hinita in an shekara biyar tsakanin su ko ta ce nashina ko ya ce ya yarda shari'a ba ta yarda ba shi ko in ba ai wata shidda ba ko ta ce nashina ya ce lalle nashina ita shari'a ba ta yarda ba sai an san sa abin sun kai kamin daura aure wannan ku ba dan aure na dan zanana sun mun kulli dukun Allah ya ce sallamu shi sheku min buduni daga cikkunan ummatukun uwayenku mun sheku dibilan kuna da rarrai a dabalan kuna da rarrai halon hali na shi dibilan din nan yatta wai hiyar zakaru azzakaru namiji wal unsa da mace wal fadu da muhuradi wal zamu da taro yatta wai hina da yatta hiyar ciki ne in namiji na dibilan in mace ta dibilan in jarire da yawa na dibilan in jariri guda na dibilan shi dai bai da farki ga harshen larabci duk da dibilan aka ce ba kiwon nan lafzi na dihina ana kashe ga muhurradi da matattaniya da jam'i da mazakari da muwannas an san yana da jam'i a dafalu amma da shi dihinan ga kowane ana kashe hakan aka kashe ne an na hudon shi hin asali ga asali maddarin maddari ne mahi sheku dihinan kuna jarirai sun muna amurkun sannan muraya ku da tabta hudon ku isa ga ashirda kun karshen da daga kan yau gobe haka iya zama gobe haka iya rere yau gobe haka iya tahiya hamayen ti har abalaga har da ta gudan ko ta ga ashidda mai ashiddakun ƙarhin ku alaka wala tika wal qawsa da ƙarhi iko kamala ƙarhi daga shekara 33 zuwa 40 wa taqaddama al kalam wa gana ya gabata fihi akan wannan hil anami cin sutul anami wa yusu da sutu yusu wa minkum man yatawaffa da aka karbar ransa waminku mai tawafa da aka karbar ransa bi motin da mutuwa inda bulugul ashad gun isa qarhi wa qawlu ko gabanin sa waminku akwai daga cikin ku akwai wanda za a karbar yanayi man ya kai cikakken mutum maji qarhi akwai wanda za a karbar yanayi kamin kai ga haka nan wani shi na shan nono wani shi na tahiyya shekara baka wani kaza waminku man yuraddu wanda aka maisuwa ina arzalin umur zuwa ga makalkantin rayuwa wani komin kuma kwace daga cikin akwai wanda shi shiko sai ya kai arzalin umur a hasihi makalkantin rayuwa min al-haram shine tsuha wal harahi da dige wani ko antara tashi tsuha shi dige idan ya koma kamar abin nan ya koma kamar yaro kina wargi da kasa wadu ya huna wadu ya annade zikirin shuwa ta ambata tsuha hunana tun daga bulugul ashabi ita mutu kakarhi sai an ka tawa minku mai yaradu ila ardin da umar ba an bace da tako da tsuha ba wadda shi a ta wadda wuya an nade zikirin shuwa ta ambatan tsuha hunana an nade shi hi ardalar umar cikin ardalar umar shi abinda ardalar umar a tsuha a kuma ta kuma kamar yaro yake tawa an duwan isuwa da zikirin hada ambatan shuhantaka shi suratul mu'minin shi suratul mu'minin cikin suratul mu'minin kamar ka tafi aka mawadda ya isa bi zikirin ihrari da ambaton hiswa din da yaro hunanan shi ko ambata shi nan ba an zikiri ga ambato gabarin ambato na hunaka tanan ka shi ko kuma yuhuri dukun awatan dibila kuma yuhuri dukun dibila shi ko an ambata shi nan amma ba ambata shi cikin suratul mu'minin ba shi aka tafi yake tafai ga magana a ambace wanganan a bar wani shi ko ta ambace wani a bar wani sai dinki wangar wance ne ala ya ka tama yake tafai an ne ka cewa fifi a tsene ta kata fifi a tsene ga jama'a biyu iltaqata sun ka gamu masu yaki jama'a mu'mina da jama'a kafira fi'atun tuqatul fi sabilillahi ko bare kafiratu har an ce an ka tafi ta wata jama'a tuqatul fi sabilillahi an ka shahe mu'minatu fi'atun wata jama'a mu'minata tuqatul tuna da hadi fi sabilillahi to sai ba amata mu'minatu ba an ka tafi fi'atun tuqatul fi sabilillahi kaga ba amata mu'minatu ba nan ko an ka tafi wata bare kafiratu ita ko ba ce tuqatul fi sabilillahi shaytani ba to nan kafiratun shi ka nuna waccan mu'minatu an ka shahe nan tuqatul fi sabilillahi shi ka nuna can tuqatul fi sabilillahi shaytani an ka shahe to sai aka tama yake tufa'i isuwa wangana shi nuna wancan shi nuna wanga lika ya la ya alama don hizan bai san komi ba min ba da lika la ya alama
don yanzu bai san shi an komi ba min ba da ilimin ba dole ya san shi wai udu shi koma ila ma kana alai ga abin da ya zama akai nayi halin duhunit halin yarantaka shi koma kamar shi halin yarantaka shina wargi da kasa in anka an ce mana abu shi kuka wai an sashi mance ma kana alimahu abin da ya zan ya sani abin da ya sani sai shi mance shi kaza ka sai wani ana ni na wani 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 kuma wani dai naka kanan ka to wani hu a gashe ka ya mance da kai wai kuri shi musanyi ma arhu abin da ya sani abin da ya sani sai musanye shi an ce ai wani tsoho ya tsoho ƙwarya jiki shina zan nabi saka hako irin hakon nan na dori wanda aka dabe na tsakuwa sai shi yi tsari sai duk Allah ku aga da mace ji wani ga boli ne na sai hakan ga sai duk Allah ai aga da mace ji ne ya taso mai shi sai tsari ne na wai ka tahiya amma ganin shin haka abin sai tashi ko Allah ta ga mace ji nan kace kare ne amin ya ni ta denan da shi na yace wai kin shi musani ma arahu abin da sani wa hada wannan dalilun dalilina ala bisaka anna Allah ta Allah adrun mai iko na alal ashaya ga abubuwa wa aldada da kiyoshinta idan babu hankali yarantaka Allah ya bada hankali da tsananin wayo da hikima kuma yau gobe ko kuma an sha abin hankalin nan da hikiman nan da abin duk sun ka taya su kuma duk yana ga Allah shi wace wa hada wannan dalilun dalilina ala bisaka anna Allah ta Allah qadirun mai iko na alal ashaya ga abubuwa wa aldada da kiyoshinta Allah sabi su ga daidaita dawai ina ta barni ina ta tashi ina tashi ina fado ina tashi ina fado har shi fara gudu har shi zama mai karfi in kana jin dudugin din in ya biyo wutan kwata ga ne sanda sat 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 shina ko katun mai karin sun ma ashara sannan Allah ya nuni ila adallatul afaqi zuwa ga dalilan nan sassa ba da an yi ishara ila adallatul afaqi zuwa ga dalilan nan sassa abin da aka ce dalilan sassa awa kadibi sama kadibi kasa kadibi kaba kadibi amma kadibi kudu kadibi aje sassa kenan kadibi duwa kadibi kulabe kadibi ita ce duk wadanda abubuwa awwal sun lalle mai aikin ga mai iko ne sun ma sai sannan Allah ya nuna ila adallatul awaqi zaka dalallan nan sassa ba da adallatul amsu ba da lalla rayuka duk wadanda da an kare dalallan nan rayuka da an ka tahara talita mutum to annabi adam da an ka talita daya ne da yadda mutum zai kasance a tsakiyar rayuwa ta da karshe dan wannan ta masu abin ganna masu masalin masu abin ganna ta wai akwai wata dabba wanda take da sahe da cikin bisa ga kwanta take a mace ne da ciki take ta hiya in hantsi yayi kare kare tayi ta hiya da kafa hudu in ran tayi tsaka tayi ta hiya da kafa biyu in mare tayi tayi ta hiya da kafa uku wai sun ana nuna wai mutum abinda adda sai an haifi kwance shi ke kamar mace ce ayi hanti yayi shi ta haifi da kawo ruwa tare da haikin dan ra ta kai tsaka shi ta haifi da kawo bi mutum ya zama ji kan haikin dan mu da tayi shi ta haifi da kawo uku tsoho kenan sai hada da sanda zan uku masu abin da masu abin da fadda magana sun ma sa ran nan Allah ya isara ila adal tilawa da dalalan sasa ba da adal latal anhus ba da Allah rayuka bi kaulihi dan ta Allah da ya ce tara lalla ko an karanta shi watar Allah kana ganin kasa hamidin tana busassa ya bi ta busassa la na bata abu tsiri bi ha gareta lalle wannan dalili na nan Allah na iya tadda mata ce ga kasa busassa babu tsiri amma akil na ayi shi bara yayi to yayi girma yayi kai yayi abin da suka ya koma bushe ya dudduge ya koma kamar babu da an yi ruwa wannan nabarar da ya mutu din nan sai ga daga shi a tsiro ya koma san sami ya lalle ya kyau lalle sarkin da ya raya haddin nan da ka sare bara ka kashe shi an ka sussuke shi bayan an kashe shi yo gashi an tsira an cuka shi ya koma tsiro ya koma zama haddi lalle yana da ikon tada wanda ya mutu kana ganin kasa ya bi ta tambusar sallan da ba ta babu tsiri bi ha gareta fa idan anzalna amsa kam ka sokar da alama arwa alai ha gareta eh ta zo sai ta motsa ta har ka sai ta motsa abin da ba ta da tsiri warabba ta busu ta ga abuna bunkurwa abuna bunkurwa warabba sai ta motsa in ta ba sai ta busu warta fa ta dauka ko wadadar ta da do wa ambata ta tsiratar da min kulli zawjin ta tsiratar da kulli zawjin min dinan zaidin zaidina wa ambata ta tsiratar da kulli zawjin dukkan dangi sanan dangi ba hidima mai ban sha'a sanan mai ban sha'a zalika al-mazkur wannan abi ambata min ba to zalika
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. ذلك المذكور أن أبي أنبت من بدء خلق الإنسان نهار ثالثة متون إلى آخر هكار شمسة على نواد بيسك تاري على مذكور أن أنك أنبتا وإخي آئر على دراية قصار التلي بأن دور تلي نيامت ويابوش وإخي آئر على دراية قصار التلي شما كذلك هكا تو دليل دليل نبي أن الله شاء الله هو الحق شيء أما يتبتتشن إيكو سأثابت تبتتشن أداء مدومي وأنه كم شاء الله يحيي الموتى شنا رام تتو وأن منا وإلا إن بعد شنا بتككين إيكو با لما أحيانا دوتا دابي رايا مني با والألا دابي رايا قصابا ألم يتتبو كسا وأنه حقيقة الله قدير ما يكون على كل شيء قدوك تنكمي لأن قدرته هنا قدر الله إلى كل شيء قدوك تنكمي ألا سايتها تبتبس قديدتا wadashike da iko wadashike da iko ga giwa haka nan shike da iko ga kiyashi da giwa da kiyashi duk dai gare shi ba bambanci wa anna sa'ata farko wa anna sa'ata atiyatul la rayba fiha wa anna la yabasu man fil qubur wa anna sa'ata hakika alqiyama atiyatun mai tahowa ta la rayba babu shakka shi ha gare ta la anna sadiqa don mai gaskiya shine Allah kada khabar shi Allah ba ta bi koyi ha da aukota wa anna la haqiqa wa ngi je wasina ta da man fil qubur wadanda a cin kawruka da muqata la da ajin hukunta wa adhi alqawlin sa li tamyiz da'i dan rabbi mai da'a da sakamako ne na da'a da yayi wal asi da mai sako shi ko da sakamako ne da sakon da yayi ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير ومن الناس اقوى daga mutane ma hadhihi al-adallati tare da wadan gadalin lai masu karhi akwai daga cikin mutane mai yajadil wanda ka jayi ya hillahi ga alamarin ubangiji ce na shi kai ba ya kaza bغير علم ba kuma tare da wani ilimi ba hadali na salata na nurin bayanane wala wadan ba da shari'a ba bin nazari tuntuni wal itidal da kawai dalili wala kitabin kun ba da littafi munirin mai haske wanda yake lahu nurun a nuri ya tabbatar mai na lahu da ya samu littafin bil wahid da manzanci hala kaunihi halin zama wanda shi wan gawawa sani ya dafi shi sani ya irbi nudil an sabilillah له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق شيوان كما جاءيا باب حجة تسوكا باب حجة تلتها أمين سوكروا باب حجة تهنكني ثاني إدهشي شنا ميجوية تسسانسا سبوز أنا نموتا شنا جاءيا لأن باوان الله shina da'iya da magadan su malamai wadanda abisa ga hujja da dalili gashi bai da wata hujja bai da wani dalili amma in ya kare ta hina ta kawai hina kada hannu wai ya da'iya da annabi kaza ko ya da'iya da malam wani sani hina mai juwa da idan fifi sassan sa lawo hina mai karkatar da un kahuwan sa takabburan don girman kani wallah ko fadi ban yadda ko fadi wallahi ban yadda lawo hina mai karkatar da un kahuwan sa takabburan don girman kani wai ranan da kawai da kai alal haqi gaban gaskiya liyulin da don shabace bilam ilahi don shabace an sabilillahi ga addinin Allah dinihi addinin Allah illatun illa na lalli da daga jidalina jayya sai don tabbata babu hidduni hidin hidin kasance da walakanci lahu ya tabbata mai hidduni nan duniya kasalin kashi wa asalin da kamu kama halla kama da ya sauka shi kashi da kamu din nan kama da ya sauka bin nan liligana liru yawan badan ranar badan wani zikuhu kuma mu dandanar shi azabul hariq azabul qunwa yawmal qiyamah ran ta sanal qiyama al ihraq qunwa min nar lu tal azimat mai girma wa yuqal lahu atamshi zalika zalika bima qaddamat yadaka wa anna allah laysa bizallamin lil abid zalika al hibu wannan walakanci da ya sami mai qareta annabawa na duniya da na lahira wal azabu da wannan azabi bima qaddamat yadaka don abinda ka gabata ana ayyuka duk abinda ka gaya sama ne kai ka zalun tukanka kaddamta wa abinda ka gabata wa anna allah hakika allah laysa bizallamin bai zama abushi zalunci ba bizizulmi bai zama abushi zalunci ba lil abidi gabai
فيعذبهم بليش موسى عذابا بغير ذنب باب ذنبي وإنما هو مجاد لهم وإنما كنديه هو شيء الله مجاد ميثاقا وانا لهم غليسوا على آمالهم غيوكاسوا دو وحلا دكاغاني كاكجام كانكا دو وانا إما دكاغاني بيواتا دكا الله دم بكا تنتين تأيكين كشباكا با دم باكا كي أبين بوتسوا إلي نيما دكا الله يباكا aikin ka komai wa hada da kaka samu ba su biya ko idan da ka shaka ba su biya saboda haka in ka samu ni'ima kai da'a kai imani amma da wallahi ta ubangiji amma in ka samu mummunan sakamako aikin kana wa minan nas akwai daga mutane to wa minan nas man ya'budullaha ala harfin wa nasabahu qairun ma annabi وَيَنَسَابُ فِتْنَةٌ قَلَمَ عَلَى وَجْهِ قَتَلَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ وَمِنَ النَّاسِ أَكْوَى دَغَ مُتَانِي مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ وَنْدَ كَبُوتَا مَعَلَّ عَلَى حَالِهِمْ بِسَ شَكَّ يَا شِغَ مُسْلِمِينِ أَمَّا بِسَ شَكَّ شِنَا نَا شِنَا دِيبِنْ غُدَانَا الْأَمْرَ إِنْ يَغَ بَكِي مُسْلِمُونَ تَاي دُكِيَا تَنَا تَقَارُوَا kina ta samu haihuwa lahiya jikin yana karuwa ci a lalle addinin ga addinin addinin alheidina sai shi natsa in ko ya shiga an kadan jarabe shi yau wata yar dabba ta tafadi an ka yanke gobe dukkan yana ciyo jibi da danai rusu ta kai addinin ga an san ba wannan sai shi sai san ce man ya abudullahi wanda ka bota ma Allah ala hayi bisa ga shakka darhin gehe bi ma'ana shakki da ma'ana shakka hedini hi ga addinin sa wa bayyanahu ya bayyana misalin mai shakka bi qaulihi da zancan Allah da cewa in asabahu khairun in alkhairi ya same shi sihhatul lahiya wa salawatun da kira na wasu ga kansa aw malihi ko dukiyarsa ya dama Allah shi na qubihi ga musuluntar da yi wa na sabar fi fitnatun in ko jaraba ta same shi minatun jaraba wasu kuma ya masasara shi na wasu ga kansa aw malihi ko dukiyarsa in qalaba sayhi duniya ala wajhi gasa wasa na kahirci raja shi kuma alkuru zuwa kahirci wal ayatu ala nazalat tasawkil arabi ga kawayawa ya kadamu da madinata suna gabatowa madina fa in san hal qadama in shi mai gabatowa ya samu lahiya min daga cikin su wa kasura ma duhu dukiya ta tayyawa wa uladu hudiya ne sun haƙaru idan Allah shi natsu wa qala ta hadha dinu khairna wannan addini alheidina wa illa in ko yanzu masasara ta same shi yana sun ka dora rage sun ka dora mutuwa dukiya ta dora jada ba in qalaba sayhi duniya ga kayarci ne wanda sha amshi shi umanci bihi ga addini mai wannan hali hasarar duniya ya hasarar duniya da waqad hadar shi duniya wal akhirati kuma ya hasarar lahira lahubu dan bacin amalihi aikin sa zalika ran wannan hasara ko kusuran shi ne rukushi almubinu bayanan ne albayinu bayanan ne allazi rukushin nan da kusuran rukushi duk da sai zan hoko bilbishin sa ba yad'u min dunillahi ma la yadurru wa ma la yanfa'u zalika huwa ad-dalalul ba'id shi wanda ya bilkata zuwa kahirci yad'u shi na bota mai aburi na bota ma min dunillahi wannan Allah asalin shi ne gunki shina bota ma la nuruhu alin da ba cutar da mai bota mai in lam ya abudu ko ya bota mai ba wa ma la ya fa'u alin da ba shi amfanin mai bota mai in abudu ko ya bota mai zalika da wannan bota ga abin da bai cutarwa bai amfanarwa ko Allah ne shi ne bata halu idan mai zanci anan haƙi daga gaskiya ya da ulaman daru ya da ulaman daru aqra min nabihi labisal maula wa labisal ashir ya da ushin abota ma laman laruhu ma abin nan da laruhu cutar sa ce alamu lami za a da sun za a da sa ya da ushin abota man wannan abin nan da laruhu cutar sa me ba shi da bota mishi bi ijabul qatl da wajartar da kashi wanda ka bota mu gunki bai bari ba addinin musulunci ya bada a kashe shi akan mai abota sai kuma lahira shi ga wuta ya da oyin abota mu lamar abin da yake laruhu cutar sa bai bari shi da bota mishi bi ijabul qatl da wajartar da kashi wal asl da kamu hid dunya nan duniya wal azab da azab fil akhirah lahira aqrabu ya kusaci min nau'ihi ga umhanin sa allazi umhanin ne ta kaudi ka saurare wanda ba mai samuwa ba min shafa'ati shine ceto Allah da amin ku fara ga hadin kahire don kahire sun ce an zo lahira wai kuma kana ceto su labisal mawla
almola mataimaki shine gunki annasar mataimaki nabi samu gunta wala bi sal ashiral ashil mu al ashil ma'buti bai bota gunki wala bi samu gunta asa ma'buti hoshi summa aqaba sannan allah ya biso mazikir da shaki ambotum mai bota mu allah bi saka shakka dinnan ya biso mi shi bil quran da rubushi bi zikir da ambotum al mu'minu mu'mini asabe tabbatacce bi sabi da badal da bi qaulihi da zancan allah da ce inna allah na amfani ya Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya man idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Allah gafarta mun dhunubum man yarqana. Allah ka gafarta mun ka gafarta mu wa yawmu da ubannan mu da malaman mu ka gafarta mu dukkan musulmi bukatu mun alkhairi Allah ka biya mun su Allah ka zauna da kasar mu lafiya ka ba mu alkhairi ko wani iri abin da ka hannu mu duniyar mu da lakhirar mu Allah ka ba mu shi abin da ka cuta she mu duniyar mu da lakhirar mu Allah ka kiyaye mu daga gareshi ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya hakatu mun asiri ma sura kun mu addu'a manya da yara maza da mata Allah ka san kowa ka san bukatar kowa Allah ka biya mu kowa bukatar ta alkhairi Allahumma sulma yasud dinaka Allahumma sulma yasud dinaka Allahumma sulma yasud dinaka Allahumma izzal islam wal muslimin wa adzal shirka wal mushrikin wa damir a'da' ad-din subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim ya arhamar rahimin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Alhamdulillahi rabbil alamin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin Allah al-barakah Allah ta'ala wallahi lokaci kitina al-Qur'an Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina 'adhaban nar Alhamdulillahi rabbil alamin